san menene wallahi sai ka faɗa mutum gari ya cuta ai ka bari kawai abubuwa da sun kulle daga majalista alaji sun samu ba da sisi ban ci komai ba ka bari kawai yasa kullum mafarki na an haɗu da wannan gayan da ake kira Prince Keke din nan yana saki yana yi nan ya iya waka wallahi ka san me zai baka mamaki yana saki ba shi da girman kai kuma shi idan yaro ya zo shi yana son yayi waka da shi za ga ya bashi dama yayi domin shi ma yaron nan ya haskaka ba shi da bakin ciki Prince Keke zaka big boss muna cin kina kuma overdose hey gaye to ka yi ko in ka dada mu flow din ka zaka yi loss hey an tachi kullum muna zuba flow ba fashi ina kai musu yayin na aini a rayuwar shi kawai na kai ka bari abokina gashi dai Allah ya ba mu yar basira nan ta wa kai wancan ba shi bane kusi da Allah Prince Keke za gani a wannan ghetto area da Allah bari da kawai ka ga mutun ya taho da wani dan dressing din yana wani FEZ aka yi ka ce wani ne Prince Keke da yana zuwa zan mai dan kira ka ji bari a sa Prince Keke ka gani anan da Allah ka duba mu wai ba wannan shine Prince Keke ba ani mamaki ma kuke bani wannan za ku wannan Prince Keke ya mutane yake cikin Yeah, this is Prince Keke. Let me fuck them with this. Wait. ta ina zan fara ta ina shiga wait wannan ai ba zai ba wannan ba zai ba rike wannan kai mana yau mai gida yau TikTok ina da internet ina a sama okay to shi ke ai wallahi ba sai amu wallahi amu kai me haka kai wallahi amu kai ungo da Allah